kowa umma kaunar ki take tsakanin dimuci daga ke ba kowa umma kaunar ki take tsakanin dimuci ya me sarani da damuna Allah na kira ka yau amsawa Allah ka san ban iya ba kai ka iya mun kasa na yau haurewa na zo ni da koko ka ban ka kara da dandan isar su faɗi matawa Allah dan annabu wanda shine makura a santa na kerewa salati daga samuwa zuwa karewar ka kara ninninkawa Allah tsiranka da dawo wanda mukaminsa ya wuce kushewa silar samun samuwar su annabi Adamu wanda shi ne nawa mabudin kofa zuwa ga Allah in ya rufe ba mai budewa daga ke ba kowa umma kaunar ki take tsakanin dimuci sahabbai Ali ubangiji ka saka ni yaban su ba fasawa waliyanka rabbana ka sa amati janibar zinawa sada jirgin tsira shehu rahmatin asali ka ne nunawa ka jaddada tsira ga dukkan mai san su da kaunar su na yi sakawa muradi babbar gayya ina da kaito wallahi bani babokawa sayyidi Ismail mai diwanin shehu ya baka yayi daɗawa shehu Mustapha jagoran muka ja muka kai mu ruhin muka wankewa himmar kuce ta sa muka yi abin da muka yi lamuran mu kun yi kulawa daga ke ba kowa umma kaunar ki take tsakanin dimuci kabbai ki batula uwar mukami matsayin ki ya wuce nunawa kabbai ki uwar kaunu mama ke ce Allah ya ce mi hukamawa labbai ki uwar masu shi da me babu rahamar ki ta ishi kowa labbai ki batula maman mu gani ina yin kira kiyo amsawa a kurar matsayi kikkena na faɗi makeɗin asalin daraja ce duniya da kiyama ke kike jan zuga mama rama ce ko ban furta ba maman mu ta wuce kan makirikidin aya ce na hasken haske ke kike wa kowa a faɗi masu tira ce masu mu uwar gidan sufaye makinki batula kafiri yake wallahi mama koma waye babu wanda bai samu ramar ke ba umma kin wahar yan maye batula sirrin Allah sanin ki sai dai shi ke kike fitar da na boye ina san ki ina yaban ki mama ki karbe ni famanan duniya wanda duka ga ya kai wallahi bai da iyawa da ke ya kai ummina san ki ne fitila da shi na asko har ma na gane ki na fi kauna santa shi ke wanke rukan duka bayi a so ta guji barna daga ke ba kowa umma kaunar ki take tsakanin dimuci shi faken alkawari dan ka dauka malam kawai ka je ka cikawa masu watso dawa irin
rabawa. Batula ta wuce kowa uwar mukami, Allahu naki ne ummina. Me rabo daga taskar Ubangiji shiga ɗaiɗaya lafiya ummina. Idan ta bayar ta bayi umma ke tarabance, Allahu ke yafi kauna. Inda na ji an ce Batulu sai na ji shauki wani lokacin na tsugunna. Daga kewa kowa umma kaunar ki take tsakanin dimuci. A da yanzu duka ke kike da komai ba wani ne san gaki. Batulu umma biya kike ba wani gaban kike ɗari kike mulkin ki. Kama kike da ma'aiki zama da tashi komai yana cikin siffarki. Maman Hassan da Husaini Batulu ummu shirafa mai dinki ne ya fi jaki. Umma karan fikira don Hassan da Husaini don isar sagunki. Masu kun umma karai mun baiwa na zo cikin fadarki. Ke kaɗai na sani umma ke na kaiwa kuka ki manni dan abbanki. Abdul mai suna na me san me kaunar ki nake Batulu kuma bawanki. Daga kewa kowa umma kaunar ki take tsakanin dimuci. Daga kewa kowa umma kaunar ki take tsakanin